A yau kuma na zo muku da wata magana wacce nake son mu tattauna ni da ku. Shin waye Bahaushe a ɓangaren kasuwanci? Ga duk mai bibiyar rayuwar Malam Bahaushe ya san Bahaushe ba ci-ma-zaune ba ne ba. Ya san Bahaushe mutum ne mai riƙo da sana'o'insa, mutum ne mai riƙo da al'adunsa, mutum ne kuma mai ƙoƙarin neman na kansa da dogaro da kansa. Bahaushe ya karaɗe ƙasashen Afirka da sassan duniya domin ya dogara da kansa ya nemi na kansa. Shin ya aka haihu a ragaya a yau? Da yawa daga cikin kasuwancin Bahaushe na jiya suna neman durƙushewa saboda tarihin zamani. Maɗauka, maƙera, majema da sauransu. Waɗannan sana'o'i da yawa suna neman su ɓata. A yanzu idan ka tara matasanmu 'yan shekara 10 ka ce musu waye Baduku, ba su san waye Baduku ba. Idan ka tara su kana tambayar su waye suke harkar jima, da yawa ba su san meye jima ɗin ba. To me yasa muka samu wannan naƙasu a cikin rayuwar Malam Bahaushe? A baya idan ka bibiyi rayuwar Malam Bahaushe, duk gida idan ka je za ka ji an ce maka waɗannan gidan gida ne na mahauta, kenan masu sana'ar yanka dabbobi suna sai da naman dabbobi. Ko kuma ka ji an ce maka waɗannan gida ne na maharba, ko kuma ka ji an ce maka waɗannan gida ne na 'yan farauta, ko kuma ka ji an ce maka wannan gida ne da suke sana'a iri kaza. Wanda a tarihi ya nuna cewa duk baƙon da ya zo garin Hausawa akan tambaye shi cewa wace iriyar sana'a yake yi. Idan yana sana'ar jima ne sai a ce to a kai shi gidan majema ya sauka a nan domin a ƙulla alaƙa na kasuwanci ko kuma a taimaka wa juna. Amma a yanzu waɗannan sana'o'i namu duk sun kwanta dama, matasanmu da yawa ma ba su san su ba, ko kuma ba sa son a alaƙanta su da su domin suna kallon su a matsayin koma baya a cikin rayuwarsu. Me yasa muke wa sana'o'inmu riƙon sakainar kashi? Me yasa ba ma ƙoƙarin mu dogara da kanmu ne? Me yasa kullum muke hangen inda ba mu je ba? Me yasa kullum muke hangen waɗanda su rayuwarsu tuni sun wuce wa abinci, sun wuce lafiya, sun wuce wajen zama, sun wuce tituna, sun wuce abin hawa? Mu a yanzu muke ƙoƙarin ma rayuwar tamu ta saisaita a kan abinci. Har yanzu al'ummarmu faɗan da duk ake yi na yunwa ne. Ta ya za ka ƙoshi? Ta ya zan ƙoshi? Ta ya gidan wane zai samu abinci? Ta ya gidanka zai samu abinci? Kenan rena kasuwancinmu da muka yi, wannan ya sa muka samu koma baya a cikin al'ummarmu. Saboda wani abu da yake damun Malam Bahaushe, Bahaushe ne kaɗai yake da abinsa, yana kansa yana tafiya tiryan-tiryan sai ya ga na wani, sai ya aje nashi ya je ya ɗauko na wancan. Na wancan ɗin da ya ɗauko bai iya ba kuma bai san ya zai yi shi ba, shi kuma ya bar nashi ya mutu, shi wancan ba zai ɗauki nashi ba, in kuma ya ɗauki nashi zai je ya sarrafa shi ta yadda ba zai iya morarsa ba, ko da ya dawo masa da shi ya ƙwace shi ya zama nashi. Kenan sun zama hankaka mai da ɗan wani naka. Yana da kyau mutane mu canza tunani mu koma kan tsarinmu na gaskiya, mu ɗauki layin sana'armu, mu tuna zamantakewarmu tana da faɗi da al'ummomi daban-daban na duniya. Wannan kafa tamu ta Zamantakewa Media za ta ci gaba da kawo muku hanyoyin da al'ummarmu suke bi domin bunƙasa kasuwancinsu.